su sun hana mu shewa kake ba mu, in kuma sun kashe mu shewa karaya mu, in sun fadda mu muradi ka nuna mu, in kuma sun zane mu shewa kana san mu. Na san ba isa ba ce ba kima ba, kuma ba ci ba ne ba shawo ne ba, ba tsantsar yabo ya samu ka dace ba, wargin dan adam ba zai mana illa ba. In ki mai san ka shehu ban ga dalili ba, in so magi ka ban ga dalili ba, in baka yarda ba zan yi gasidar ba, dama sun fahimci ba ni ke yi ba, ka kai yin ta dukkan tsarinka, sanda nake yi mahaisa ni cikin sarka, an yi kulle an yi turkaka, dudan shehu wai na je na gasidar ka, ba sanya aka yi na yin su da rigar ba, har ta kai ni lazimi da wazifa ba, ba su sanya muka yi ganin ma fairar ba, in ka ji wani ka ji ba ban zane ba, na kulle yaban da ba na ka bane ba, komai kai kare shi ba ƙarya ne ba, kausi ban ji banga wanda ka kyale ba, a cikin shehu banga wanda da aibi ba, bara mu kai kake kashe mu karaya mu, kafin tambaya kake da dai damu, al'amarin ka shi ya zamto aikin mu, kai ke ba mu ci da sabar aman mu, ya na gaban sani gabanin a rubuta, shehu iyakacin karatu ya karanta, amma bai faɗin ka baya bin bauta, soyayyar ka ita kaɗai ce wujjata, gausi kai kake isarwa da dawa, mahadin bayyanar da ba a ganewa, ba ka da lokaci na buɗe da rufewa, daɗi na da shehu bara mu kulawa, shunonin mu mun ka bayar wa masoya, ka zama rayuwar muturmi da tabarya, mai gadon uba ko babban yakanci, tun farko cikin kashe muke zance, mun san sai da kai kaɗai aka yin dace, kin mai san ka ne ke sa a ce, garken duk da babu shanu shirki ne, mun tabbata cikin yabo na kamun kone, ban gane su ba ta aljan da mutane, yau fitular masu da na ga kalto ne, mai kallo ka kalli shewa ka galka ne, shine faruwar ganin kai shara ne, so mai tabbata a ran mu na gausi ne, mu ji daɗi ko sai cikin sagiga ne, daga sarki yana ado dan jama'arsa, mai kaunar ka ya wuce mai sa'insa, na rantse da kai da yanda ka numfasa, duk mai yin yaban ka shewi na san sa, ban taɓa canza rayuwa don nuni ba, halin wani ba zai zamo mani koyi ba, ba dan ni ina da kyawun hali ba, nasarar karami kadai girman babba, tarkin shewi ya ci ko mu taho ba, kar mu bari a ja kai mu gidan zamba, gorar shewi ta fushe mu taho ba, kar mu tsaya a baya san bai dace ba, ya asalin usuli ya na gaban daidai, ko da an ki an bi kai din kai ne dai, zagi ko yabo gare ka cika ne dai, magiyin shewa tara kula sa'a dai, gausi bai zuwan da za a fahimta ba, bai kyale alam zama a hijabi ba, bai bar dan adam ba bai bar dabba ba, har aljanna ya raba ba ku gane ba, wanda ya gan shi ko ya so bai boye ba, za ya shige ta kaji ko bai wannan ba, mun ga ta inda shehu bai zama shi ne ba, kore na saka ji ba daidai ne ba, ban san ran da dan adam zai waye ba, ban san ran da zai fahimci da Allah ba, in an ce yana ina ba su gane ba, kuma ya ce ka san shi ba ta hijabi ba, al'amarin ka shehu ba gangan ne ba, lalle wajibin mu kai ne ba su ba, har abada ba zan kawa da makamu ba, mai nema ga shehu ba zai yi rashi ba, na rantsi da shehu bara mu muka yarda, soyayyar sa dan uwa ta fi bada, gana mata ya kwani zan bi diganda, sirril asr baya bara mu kai tsada, mai kaunar ka dole cinye jarinsa, in ya tuba taguwa a garamarsa, in ya furuci a ninka dalalarsa, har wasu ma ake saka su bi sawunsa, yaro karka canza halin gausi ne, wanda yake kamata no alkari ne, domin
shehu ke da komai kai zaune shi zai baka kankace da yakini ne komai yayi faru to garshe zai zo al'amari na shehu dai na yin bozo ko ba lafiya da kaji kira na zo karka tsaya biyo masu bidar kanzo tafiyar shehu dan uwa guri ce dai kaga daidai idan ta zo aka sun daidai in ya zo ka gane barama shine dai ba wala idan ka damka amana dai duk wata daudala cikin ka muke ta barhama hannuwan mu kai sun karbuta baki furci ciki na ka ya furta kai ne suturar mu kai ne suturata ai ba san ta inda ka fara badi ba kuma za shanshano karshe ne ba mu kake ta koyina ba ka huta ba alfarmar ka ci muke ba mu daina ba alfarin na baya alfarmar yanzu ka ta za mu shiro bara mu mun cazo mun sha wahala cikin ka ko mun gauzu kai ke sanya ajiyar ka a kirazu wankin Allah na rubutun farawa fatawul fatihi na farkon samarwa madawul madihi na karshen kullewa ko duka sun mace kana iya tadawa tashin na cikin ka akwai kura mai sabon gida da sababbin yara san kai sa yau na girme ba kujera ko haji da umarar sa kai shara ka ishi rayuwar mu bara mu mun gausu ba mu bidar yabo gare mu da kushe su ko wacce ta zo cikin ka ko ba nafsu da fa'ul sharka tsare mu da niyya su ai kai ne ta goma shin masu zuwa kaf na ga masharuwa kai kuma na sharkaf ne laushin da har kasa ta zo min daf wa zai tattare mu shewa a jibjar jaf ramo mun kashe wana da daruda ni wannan ce ta sa kai ban janjani gausi kan yaban ka an so bada ni amma soyuwa kai ce ta zare ni sun ja sun saki ashe ba su yawa jayayya da kai komai sai wawa ba mu babu masu neman burgewa a cikin shewa laka ko dacewa kowanne so kalale da maraba don ba ni bane na kage halittar ba kuma ban gane son da aka busar rai ba duka barhama ne mun ba san rai ba ya gausi zare mu shirin yan aure kai ta tafi da mu cikin ka mu kakare notin kan mu ya bashe ya zazzare buda ta fi kyawace an wa amare yin lauje cikin nadi kwasara ne ka bi barhama dan uwa bar ta mutane ba mai baka wanda shi jagora ne lamarin gausu gashi kauye da birane darke nan gujewa tsori da nanaye soyayyar shi ta saka muka wawaye kar daga kai gaci ka yi masa tawaye in kuma kai hakan akwai fitina sanye kwaci kwabla ashe babbar illa ce kar ka zaya ka ce na ce neman dace ko kuma na ci ka ci baka ci ba dukauce ture laifukan masoyi nasara ce ka fi sassafa in kana so ka ci fara lalle in akwai wata za ga zara jama'a tara da kyau ko musa lura ka rike sansa babu kai babu lura shehu ka dawamar da mu bisa haƙinka kada ka bari mu kalli dama da auninka ni dan kai mu wanzu kai aka ba shirka dan gibri mai yassare mani marka dan sarki sunu su sa imaninka dan usman na tabbata wake ka dan matsayin aliyu sisa zatinka domin sana balu da kimarka ga wasu sabida shehu sara mu duba mu dan sarki ya ti kusan kai mamun mu dan dattijo shakali ya raju mu dan Ahmad Abul Futuwa tubudu mu dan mai hula dan yabon Musa kalla dan baban Lamini mai Allah zalla dan Aljafari Shehi Abdullah domin bai ta kan shawabi da razakilla gausi dan isa ta shehu na kafin ga mai bazari shehu tafkin kananga dan wake na shaga balaraba mai jega dan shaga dairu ka turu da nanga dan da yaki fidda na kogo baba su kuru godiyar maga kai ungo dan mumin ni shehu dorai san bargo shehu ka sake tamke daurin dan kogo bar amana fake da baban shina abba ko ina da kai na kalam rana shehu ka taimaka abokan aikina duka ka tsare mu zahirin mu da badina da akwai shehu gwamba jama ka zare shi mu yi abatar ba shi ma ka zare shi da fura saramir da dan majazubin shi kai har dan biyu tu masta zare shi nan ne zan tsaya cikin wakar gora
wanda na yi wa shehu bara ma faira Ahmad ne daga Abdullahi rera dan bullo da kai amanar mu ta dora